gaban kowa, gatan kowa, alfaharin kowa, rahamar kowa, hasken kowa, marhaba bika manzon Allah daɗin kowa. A rabi'ul awwal tuni muke aka haifi Ahmadi, ba kawai muna san annabi ba cikin watan maulidi. Kaunar annabi ce ibadar mu ita muka yi tanadi, ko a kiyama mai san annabi zai fice sirati. Da rabi'ul awwal ya tsaya mu fara mauludi, mi shagali mi bidiri mi murna mi nishadi. Da mun ji labari a wani guri ana yin maulidi, ko ba a gayyace mu ba kurin mu je gayyar soɗi. Mun zurfafa a maitar ƙaunar annabi Muhammadi, mun shagiyar ƙaunar annabi dole mi tangaɗi. Mu mun zaɓa annabi kuma babu mai mana wagudi, zani magana lamarin annabi ba a raɗe-raɗe. Annabi ya fi lailatul qadr